Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Babban magana. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, Abdul Jabbar da yana na hannun hukuma. Amma sai dai maganganun da suke fitowa daga bangaren hukumar babu daɗin ji. Duk da kasancewa wasu daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar ɗin suna musanta faruwan hakan. Amma a wasu shafukan nasu, musamman shafin Ashabul Kahfi Media, ta fitar da sanarwa cewa Abdul Jabbar din da aka kama a makon da ya gabata yana cikin halin kakanikaye a can gidan prison din, can gidan prisoner din kenan. Wayanda labaran da ke zuwa labarai ne wanda ya tada ma magoya bayansa hankali, wanda zuwa dai yanzu dai ana nan ana tantama kan tabbatuwar labaran. Abin da ke faruwa shine wasu da dama, kamar misali shafukan da suka fara yayata abin, shafuka ne da ke da alaka da Abdul Jabbar din. Duk da kasancewar asalin shafin Abdul Jabbar din da ake dora karatukan nasa, wanda kai tsaye ake sa karatun nasa, wanda shine mafi shaharan shafin shine Ashabul Kahfi war Raqimi, sun nuna cewa sam ayi watsi da wannan abin da ake yayatawa cewa Abdul Jabbar din na cikin mawuyacin hali a prison, inda ake cewa jini na zuba masa tadbara, wanda yana can rai a hannun Allah. To labarin da ya ci gaba da yayatuwa a cikin social media, a inda labaran suka ci gaba da wato ainihin karaɗe social media, a inda mabiyan nasa suka ci gaba da tada hankulan nasu. An ce labarin ya fito ne daga wato ainihin bakin lauyan nasa. Wato lauyan nasa shine ya nuna cewa Abdul Jabbar din na cikin mawuyacin hali, kuma mene daidai in ta yi ware ba ji. In ba ku manta ba, so da dama akan amfani da irin wannan propaganda ɗin zuwa ga waɗanda ake zargin su da laifi, wajen ganin an fitar da su daga cikin gidan yaron da suke ciki. Shine ko mai laifin ya ikirarin cewa ba shi da lafiya, yana da buƙatar je ganin likita, kamar yadda Zazzaki ya yi, a inda gwamnatin Najeriya ta samu shi wato ainihin matakai da kuma dokoki wajen fita ɗin, da ya je ganin likitan nasa har aka ja ka dawo. A yanda suke amfani da wannan damar wajen fita ganin likita su fi tsere, kamar yadda Nnamdi Kanu ya yi a wancan lokaci da ya fito ya yi zanga-zanga da kuma fito na fito daga wancan wajen kafa kasar Biafra. A daidai wannan lokaci ne gwamnatin ta sa aka kama shi, aka yi kotu da shi, aka je kuma aka tsare shi. A wannan lokacin ne sai aka kirkiro cewa shi Nnamdi Kanu bai da lafiya. A lokacin kuma aka ba da dama ya fita ya ce ganin lafiyar nasa bisa wasu sharuɗa. Daga nan ya arce ba a sake ganinsa ba, sai lokacin nan da aka ce aka kamo shi. Ana zargin cewa shi ma Abdul Jabbar din ana zargin cewa ana so a amfani da wannan damar ne domin ganin an fito da shi da sunan za a je duba lafiyar nasa. Shi sa suka fara yada propaganda domin fito da shi daga cikin gidan fursuna. Kamar yadda kowa ya sani, lamari irin wannan ba babban abu bane, domin kuwa wato masu propaganda da yawa sun sha amfani da irin wannan domin cimma manufa da sun taso. To, zuwa dai yanzu dai, ana nan ana saurare a ji mai gwamnatin Kano za ta faɗi dangane da wannan abin da ake yayata. Har yanzu dai, babu tabbacin abin da ake yayatawan gaskiya ne, amma wata majiyar tana da cewa gaskiya ne, yana cikin mawuyacin hali da rashin lafiya. Amma dai asalin shafin nasa sun musa faruwan haka, a yanda suke cewa ko shakka babu mutane su kwantar da hankali, Abdul Jabbar ne yana cikin koshin lafiya. To saboda haka jama'a, komai da kuma menene muna nan muna saurare, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi. A gefe guda kuma an samu wani ɗalibin Abdul Jabbar a inda yake nuna cewa ya fice daga tafiyar, kamar yadda za ku ji bayani a kai sai a yanzu. Wai malam, na ji an ce faɗi ka ce Habu Yalo sunana ne, kowa ya sani. a ce shi ke da Habu Yalo. Na ji an ce zaman da aka yi har Allah kake a tashi a wajen saboda abin da yake faruwa. Me ya faru ne a wajen? Wallahi abun kunya ya je ɗebo wani mutumin nan nake gaya ma, zuwa yayi ni kaina da ina lodo littattafan nan, ni na san ba abin da mu ji. Audu, ba wani Abdul Jabbar ana wani ƙara mai suna kima. Audu sunan shi, Audu. Wannan littattafan da kaga mun lodo billahi a ga wajen muna magana, mu kan muna magana muna ba tsiyar da makareci ne. Tafiya ce mun fita daga ita yanzu, ba abin da zamu mun haƙura ita, kuma muna nan mun kafa ƙungiya sai mun saro kansa sai mun sare shi. Mu muna sai dai in ba zai ƙara fitowa karatu ya ƙara tara mutane ga muna nan a jikinsa muke.
muna nan muna kafa kungiyar da mu je mu saro kansa. To wai malam an ce littattafai kun ɗebi littattafai sama da 500 kun shiga da su wajen haka ne? Wala ina ga a can ma aka baro wasu saboda kunya da tun ɗebuwa nake gama na mun rasa yadda za mu yi su ko shafi ɗaya ya kasa buɗawa ya yi bayani. Subhanallah. Sannan kuma akwai wata wannan da ya bawa malam Kabiru wanda ya kusan shine jagoran mukabala, ya ce duk wanda ya kawo wasu fatoyi a cikin wani hadisai ya ba shi littattafan shi gaba daya, kuma malam Kabiru ya tabbatar wa duniya cewa ya ci wannan littattafan amma kuma Abdul Jabbar ya ki kiran shi ya zo ya kwashi wannan littattafan. Me gaskiya? To wannan shi zai tabbatar ma da cewa makaryaci ne, ba tafiya Allah da Annabi yake ba, tafiya ce ta san rai tashi kawai. Wannan tafiya mun batta mun rabu da shi kuma mun saro kansa, muna taba gaya muna ƙara gaya wa duniya ta sani kan Abdul Audu sai mun saro shi mun zo mun yi bal da shi akan titi, muna nan muna ba wani malam malami ne, sai mun saro shi mun yi tamola da shi akan titi kan titika kowa mun gani tunda gwamnati ba abin da ta iya mana. Wace shawara zaka ba mutane? Shawara kawai a rike annabi kawai, abu gaskiya, abu ƙarya, abu hanyar ƙarya, mun gani mun ji mun bari mun dena, mun batta gaba ɗaya. Duk wanda ya gane ya bari, wanda bai gane ba ga can suna can kansa a toshe ya tara sai ƙarya. Kai inda zaka san makaryaci ne. Muka gama mukabalan nan muna daya gida ya zo tara mutane wai a yafe mai, jama'an musulmi al'ummar Kano a yafe mai, bayan kwana biyu wai ya zo wai wasan kwaikwayo ne. Kai inda zaka san ya ma raina mutane a hankali. Shi ma da ya zama wani comedians kenan. Makaryaci ne tafiya ce mun bari. To an jiyo shi yana bada hakuri kuma akan abin da ya kuskure ne, sai kuma gashi wasu daga cikin mabiya yan uwanka ire-iren ka sun fito suna cewa wai wannan abin da aka yi tsiye aka yi masa ba yadda za a iya kawo hujja. To amma yadda na gaya ma ne akwai wanda ba su taba ganewa, suna can su irin sa ne kansa a toshe ne. In aka ce magana annabi ake to shiru ake, amma wannan mutumin ya zo wai har muƙabala ake yi wai akan annabi. Wani taba ji ba a duniya in ba wannan mutumin ba da ya zo Audu ya zo ya tara mutane wai muƙabala za a yi wai akan annabi kan Allah. Duk inda kana dan musulmi kai ka san aka ce annabi ya ce ko annabi kawai an gama an wuce wajen, ba wata magana da zaka yi. To yanzu kai me magana ka ta ƙarshe? Magana ta ƙarshe kawai muna nan mun sa ranar da mu je mu saro kansa, ba ma san gwamnatin ta shiga, mu aban mu za mu je mu saro kansa, kuma muna nan a jikinsa da yawa yanzu haka muna nan muna kafa kungiya sai mun tsara kansa hankalin mu zai kwanta. Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.